abin da za a ci a cikin gidana da 'ya'yana da mai ɗakina shi ne ya fi damuna ba ni wanda zan ci ba. Ka zo a makare, in Allah ya kai mana renon da sati 2 za mu dawo, to sai ka dawo sai mu duba mu ga meye mai yiwuwa wanda za a iya maka. Abincin gidan nawa ne da iyalina za su ci sai kun yi tafiya wata ƙasa kun je kun dawo? Ya kamata a ce an sanar da mutane kafin a zo, ba wai don kawai ana da bukata kawai a ɗebo jiki a taho ba. Amma wannan girkin da kika dora. Ruwan zafi ne na dora kawai yake tafasa saboda dan janye hankalinsu har Allah ya dawo da kai magani, to sai kuma naga ka da hannu bibbiyu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi gidan kwana 3 ba a dora komai ba. Malam Musa ayi hakuri, bashin nan ba zai samu ba. To kaga kuwa idan har muka ce za mu ci gaba da bada bashi, lalle wata rana shagon nan karewa zai. Ba Musa, Subhanallahi. Wannan abincin zai muku rana, ga kuma dan wannan na cefa ne. Wani rana kudin nan za su yi mana? Allah Ubangiji wata rana irin wannan ranan taimakon da za a yi shi bayan ba a bukatar lokacinsa. Me yasa tun a lokacin ba su taimake shi ba sai bayan baya raye.